da Qur'ani wallahi sai mun buwaye kowa da Qur'ani ba za a yi galaba da mu ba da Qur'ani da sunna sai mun zama izza sai mun gagara mu karanta shi ya zama abokin mu a koda yaushe yana aljihun mu yana duk magana da aka taba mu Qur'ani hadisi ina muke Qur'ani hadisi ya zama mana mafi alherin abokin zama khairu jalisin لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا هنالك يهنيه مقيلا وروضة ومن أجله في ذروة العز يجتلى يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موصلا فيا أيها القاري به متمسكا به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى فما ظنكم بالنجل عند جزائه أولئك أهل الله أولئك أهل الله والصفوة الملا أولو البر والإحسان والصبر والتقى حلاهم بها جاء القرآن مفصلا عليك بها ما عشت فيها منافسا وبيع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقل القرآن عذبا وسلسلا جزى الله بالخيرات عنا أئمة أمثال شيخ جعفر محمود آدم أمثال شيخ محمد أول ألباني زاريا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جماعة ساكي التكبير أبو الهيثم جزاك الله خيرا نزا الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يا نونا تشوا إذا متن يكوت تامكا توك ساكا يا مشي ما في جرمان أبن دزاك ينسى كيا ومتون كوا شيني كتير مشي جزاك الله خيرا داك الله ساكا ومالن دا الخير مالن يا يوان ما جانا فرقو فرقان فارا جوابن سا يتي waɗannan manyan malamai namu a wannan ƙasa ko kace a wannan wato arewacin yankin Afrika ko a duniya ma baki daya babu shakka Allah madaukakin sarki ba zai bar ayyukan su tafi haka nan haba'an ba yace Allah zai tada wasu ja'farori masu yawa to ni ina ganin malam yana ɗaya daga cikin ja'farorin babu shakka idan kuka lura da uslubin yadda malam ya yake jawabi sadda yake gabatar da wannan wa'azi na san da yawa mutane suna ta tunan malam Ja'far ne kawai to ni tuntuni dama akwai wanda duk sanda aka sa karatun malam a Sunna TV na Kano ba abin da yake ce mun sai gaskiya fa shi wannan fa malam ya ga yake kama da malam Ja'far to kai ji mutane ma sun ce haka ne to wala da kima da mutunci a idanun mu kanawa ina mana sallama ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu a karo na biyu ina godiya ga Allah madaukakin sarki mara misultuwa cike da farin ciki da nishadi da annashuwa bisa hada mu da yi a wannan katafaran masallaci mai tarihi na gwagwarmaya masallacin da ake masa take da darul hadith salafiyya kafin babban malaminmu Muhammadul Awwal al-Albanil Kanawiyyu Zakzaki ubangiji Allah madaukakin sarki ya kai rahama ga wannan bawan Allah ya karbi shahadarsa kuma kainuwa da shan Allah da izinin Allah ɗan uwa ubangiji Allah madaukakin sarki shine abun godiya kwarai da gaske da ya hada mu a yau muna biyu ga watan Dhulhijja hijira annabi sallallahu alaihi wasallam 1445 daga birnin Makka zuwa Madina wanda ya daidai da yau 7 ga watan 6 shekara ta 2024 miladiya mun hadu a wannan masallaci kamar yadda muka je gabatarwa ba dan komar ba ba dan komai ba sai domin tunatar da junanmu sai domin sada zumunci sai domin amfanar da junanmu gabaki daya a babin cewa lalle a tunatar domin tunatarwa tana ainihin wato amfanar mu'minai gabaki daya
abu na biyu kafin na shiga maudu'i na kai tsaye, shakka babu wannan tattaki da muka yi tun daga Kano a zuwa wannan gari, wannan masallaci mai tarin albarka, tare da ni akwai ƴan uwa da ɗan uwa mai gabatarwa ya lissafo su kusan mu biyar. A jiya mun ƙare hutuba daga nan masallaci a Kano, mun ɗauki hanya zuwa garin Katsina Daura State, Daura, inda muke gabatar da tafsir. Ɗaya daga cikin ƴan uwa ya sanya mana ainihin wato karatun babban shehin malaminmu Muhammadul Awwal Al-Albani Zaria. Bayan ya ƙare sai ya bibiye shi da na ɗan uwan nasa, shi ma ash-shahid da izinin Allah, Ja'far Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala. Haka muka ɗauki hanya mai tsawon lokaci kusan awa ɗaya da rabi, muna santin waɗannan bayan Allah, muna alhinin raba mu da masoya, muna kaico, muna addu'ar Allah maɗaukakin sarki ya kai rahama ga kabarin waɗannan bayan Allah. Lokacin da muke sauraron karatuttukan waɗannan bayan Allah guda biyu, har yanzu da nake wannan maganar ban tambaye su ba, basu san me nake tunani a kai ba, watakila sai a yanzu. Shi yasa ga ɗan uwan nawa nan ya zura min ido a salafi ya ji me zan ce. Abinda nake so na ce shi ne, ‘yan uwa mu sani, gabanin na shiga wannan maudu'i nawa, ina ga bai dace a ce karo na farko a wannan masallaci. Abinda na sani na alkhairan bayan Allah nan guda biyu, musamman a irin wannan guri na Darul Hadithi Salafiya, kuma a ce ban faɗi irin wannan magana ba, ina ganin akwai ɓangare na ɓoye wani abu na ilimi. Abinda nake so na faɗa shi ne, waɗannan bayan Allah guda biyu, da Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala, da Muhammad Awwal Albani Zaria, Ubangiji Allah ya musu rahama, kaki ko kasu akwai kamanceceniya mai ƙarfi ta ɓangaren da'awarsu, akwai kamanceceniya mai ƙarfi ta ɓangaren ƙarfin saƙon da suke ɗauke da shi, akwai kamanceceniya mai tasiri ƙwarai da gaske wanda ta sa Allah maɗaukakin sarki ya ba da ƙahuli a cikin zukatan al'umma. Ba wai don Sheikh Ja'far a matsayinsa na Sheikh Ja'far ba, ba wai don matsayin Malam Muhammad Albani a matsayinsa na Albani ba, akwai wani sirri guda ɗaya zuwa biyu. Abu na ɗaya, ko ce abu na farko, tunda muka sa wannan karatu da muke saurarensa na Muhammad Awwal Albani, Allah ya masa rahama, har izuwa lokacin da ya ƙare, da muka sa tafsiri na malam cikin suratu Tauba, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, har izuwa idan ka ɗauki bayanan da Malam Awwal Albani yake da bayanan da Malam Ja'far yake cikin tafsiri, malam yana karanta wani littafi ne ko hadisi, malam kuma yana karanta ayoyin Alƙur'ani, amma sai ka ji ana bayani kamar a Najeriya ake maka bayani da Malam Awwal Albani da Malam Ja'far Mahmud, haka za ka samu akwai wani abu da muke kiransa alwaqi'iyyatu fi da'wa, current affairs, abinda ke damun al'umma. Babu ha'inci, babu abu tudu da gangare, gaskiya za a tsage ta, ta maka daɗi ba ta maka daɗi ba, kai ka so ko ka ji ko kada ka ji, su dai sun faɗa kuma wallahi sun sauke nauyi, ba abun su bashi, domin haka Allah ya faɗa, latubayyinunnahu linnas wala taktumunahu, alƙawari ne aka ɗauka, latubayyinunnahu linnas, lalle ku yi wa mutane bayani, ko kuma layyubayyinunnahu linnas a wata ƙira'a. Duk malamai da suka ɗauki dakon wannan aiki shi ne ainihin wato gadin annabawan, a isar da abin da yake na gaskiya, matuƙar maslaha ta ba da damar da isar da wannan. Hakan kwa ba za ta tabbatu ba sai ka zama current me yake faruwa a cikin society naka, current a cikin me yake faruwa a cikin ƙasarka. Kada ka zamo abinda malamin namu ya sha faɗi, ba ƙauye cikin addini, kada ka zamo ba gidaje, wasu suna wato su mayar da kai a matsayin remote control, suna murɗa ka, suna daddanna ka yadda suka ga dama. Daɗai addu'a da'awa ba ta zamo irin haka ba, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka suka zama ba,
idan muna so mu zama cikakku ahlus sunna salatiyun irin sahabbai to fa lalle sai mun gaya ma kanmu gaskiya abin da yake nan akwai sai mun dinga aiki da sanin me yake zuwa ya je ya dawo yayi dadi bai yi dadi ba za a kashe mu za a kulle mu za a yi duk abin da za a yi sun dade ba su yi ba kuma wannan shine sunna ta dabi'a din ita ce sunna ta hanya wannan abu ɗan uwa shine abin da ya damu waɗannan bayan Allah guda biyu a tsarin da awasu suka sa gaba babu yadda za a yi ga abin da yake damun al'umma kuma su hau minbari kaji ana yi maka bayanin tsarki ana yi maka bayanin abin da ba shine al'umma watakila suke nema a wannan ba za ka ji kishirwar kana bukata ka zo masallaci sai ka ji an kosar da wannan kishirwa taka za ka ji gamsasshiyar amsa kamar yanzu ake bayani bayan Allah nan sun dade ba su a duniya amma yau idan aka dauko bayanan su kai ka ce an bude hotan Nigeria ne ko duniyar ana haska maka abinda haka yake nunawa gaskiyar su cikin abinda suke fadi abinda haka yake nunawa imanin su da abinda suka fada kuma suka tafi akai kuma Allah ya dauke rayuwar su akan wannan gwadabi dukkanin su guda biyu mu duba mu ga karewar tasu Sheikh Jafar Mahmud Adam a Kano a dorayi na masallaci na Al-Mumtada ranar Juma'a yau kusan shekara 18 yana sallah ya karanta suratul ma'arij aka samu ɗan ta'adda waɗanda suke mabarnata az-zalimai Allah ya musu abin da ya dace da su suka harbi malam Jafar suka kashe shi malam Jafar yana shahada loudspeaker tana ji kowa yana ji ya cika da kalmar shahada Malam Muhammad Awwal Albani Zaria na samu rasuwar sa lokacin ina Misra amma duniya ta girgiza ba wai Nigeria kadai ba an yi rashin mazaje kwarai da gaske aka samu ƴan ta'adda suka yi ta'addanci suka yi aika-aika suka ainihin wato sa bayan Allah nan suka yi shahada da shi da iyalansa da wannan nake ƙara jaddada ta'aziyata duk da mun yi a baya amma dama muka samu a yanzu da iyalan malam da mu almajiran malam da makusantan malam ubangiji Allah ya karbi shahadun su Allah ya sa sun huta Allah ya haskaka kaburruwan su ya sanya kaburruwan su su zama raudatan min riyadil janna sauran malumman mu na sunna ubangiji Allah ya kare su Allah ya ba su ikon tsage gaskiya tayi dadi ko bata yi dadi ba ta faranta wa wasu ko bata faranta musu ba Allah ka daidaitan da mu daliban su kuma akan abin da yake na gaskiya wannan a matsayin gabatarwa kenan idan suna tunani sun kashe malam Jafar idan suna tunani sun kashe malam Muhammad Albani Ja'fariyun suna da yawa Albani da yawa suna nan suna tasowa za ku kashe za a tashi za ku kashe za a tado da wasu haka za a yi tai haka sunnar take ila an yaritha Allahul arda wa man alaiha haka sunnar take wallahi sunnar dai ba za ta mutu ba waɗanda suke ta kokarin ganin sai sun kawo mata tarnaki sai sun ga kawo dirsashewar wannan sunna Allah ya kare mana sauran malumman mu ya ba su tabbaci akan wannan darbi da gwadabi na sunna ta annabi